Yadda za ka yi katin zaɓe a wayarka cikin sauƙi wato voters card. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Kada ka manta idan wannan ne zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka mana like akan wannan bidiyo. Mun gode. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta nan Najeriya ta ba da damar yin rijista ko kuma sake rijistar katin zaɓe ga wanda yake buƙatar canjawa ko kuma ga sabi waɗanda ma ba su da katin zaɓen. Sun ba da dama yanda za ka yi katin zaɓe a wayarka cikin sauƙi. Idan kana buƙatar yin katin zaɓe ko kuma kana buƙatar gyara wasu abubuwan naka wanda kana ganin ba daidai ba ne ko mazaɓarka ko dai wani abin da ya danganci information ɗinka a jikin katin zaɓe, to ga hanyar da za ka bi ka gyara. Sannan kuma idan sabon yi ne da baka da katin zaɓe, to yanzu za ka iya yi. Saboda haka link ɗin yana description na wannan bidiyo, saboda haka sai a duba link ɗin. Da an duba link ɗin zai buɗe. Link ɗin shine kamar haka, to sai a danna kansa zai kai ku cikin browser wato zai buɗe. Link ɗin yana description. Da zarar shafin ya buɗe za ka ɗan jira kaɗan shafin zai buɗe. To wannan shine shafin da za ka yi katin zaɓenka wato voters card kenan. Gashi nan shine. To idan ka shigo yana da tsare-tsare kala-kala, sannan kowanne akwai nasa. Misali kamar wannan new voter pre-registration, wato wannan idan kai sabo ne kenan kana so ka sake rijista, kana so ka sake yi, ko kuma idan da baka ko kana so ka canja wani abu, to wannan na farkon za ka shiga idan da baka da katin zaɓe kenan. Gashi nan new voter register, to sai ka danna nan wurin. Da ka danna, in ka danna kamar haka start registration, to za ka ga shafin ya buɗe, wanda sai ka yi ƙasa nan wurin haka, ka yi ƙasa nan gashi nan da aka ce new portal user. A nan za ka cike sunanka, sunan mahaifinka, email ɗinka, password da sauransu, sannan sai ka danna nan wurin. In ka danna nan wurin kai am not a robot, sai ka yi continue. Daga nan sai su kai ka mataki na gaba, sauran abubuwan da za ka cike. Ni yanzu da ina da katin zaɓen kuma ba ni da wani gyara a kansa, shi yasa ba zan shiga ne komai ku ga yanda aka yi ba, amma da zarar kun yi zai kai ku sauran abubuwan, sai ku ciccike sauran abubuwan da suke buƙata. Sai ka yo baya idan ba wannan ne matsalar ka ba. Sannan akwai na biyu, nan voter information review. Nan shine idan misali ka cike information ɗin naka, sannan akwai wasu abubuwan da ba a sama ba, ko irin su hotonka ne ko wani abin bai yi kyau ba da yanda ya kamata, ko yanda yake ba da ba a gane ka, to nan za ka shiga. Idan ka shiga nan shi ma akwai wurin gyarawa, za ka cike information ɗinka sannan sai su kai ka wurin gyara. Sannan sai abu na gaba shine locate registration center. To shi kuma nan wurin shine idan misali ba ka so kai ta online, baka san inda ake a garinku ba ko a yankin ko a state ɗinku, idan baka san location ɗin da ake katin zaɓe ba, ko kuma dama idan ma ka yi nan to dole sai ka je can INEC ɗin, sannan za su ƙara sama sauran abubuwan kamar template da sauran wasu abubuwa, sannan sai ka samu nasarar samun katin zaɓen. To idan baka yi wannan ba, ko kuma idan baka san inda ake wannan ba a garinku, to sai ka shiga nan wurin, nan da aka rubuta find registration center, sai ka danna kamar haka. Da ka danna to shafin zai buɗe. Nan a nan za ka zaɓi state ɗinka wato jihar ka, nan a nan za ka zaɓi local government, sai ka yi danna search. Da ka danna to za ta nuna maka inda ake a garinku. Saboda haka yanzu ni misali bari muku misali da kamar jihar mu, misali na sa Jigawa, nan kuma sai na sa Dutse. To misali sai na yi search, to idan na yi search za su nuna min center da ake yi. Saboda haka kun ga center nan, ga su nan ma gashi nan da komai da komai, duk dai gashi nan center da komai gashi nan, daga lokacin kuma da aka fara zuwa lokacin da za a gama da dai sauran su, duk dai gashi nan. To nan idan baka san inda ake a garinku ba kenan, to za ka shigo nan wurin inda aka rubuta locate registration center. Sannan sai nan wurin idan kana so ka canja mazaɓa shine transfer. Idan kana so ka canja mazaɓa wato inda kake zaɓe, misali da ka yi registration ba a inda kake son kai zaɓe ba ne, to kuma kake so ka canja, shi ma nan wurin za ka shiga. Da ka shiga nan wurin, to anan za ka ga duk abubuwan da ake buƙata wanda za ka cike, wanda bayan ka cike sai su baka damar canjawa. Yawwa, sannan sai nan wurin idan kana so ka yi updating na bayananka, wato ka sabunta bayananka, misali suna ne da ba daidai kake amfani da shi ba,
ko date of birth ne ko wani abun, to nan za ka shiga. Idan ka shiga nan, to a nan za ka samu damar canjawa. Wannan wurin kenan da aka rubuta information update, sai ka shiga nan, to a nan za ka canja. Sannan sai nan uncollected PVC, nan kuma shine idan katin naka baka samu katin naka ba, katin zaɓen baka same shi ba, to shi kuma nan ko baka karɓa ba kenan. Idan baka karɓa ba, har yanzu baka karɓa kayan amma baka karɓa, to nan za ka shiga sai ga sauran bayanan da za su baka dama karɓa. Sannan sai nan lost or damaged PVC, nan kuma idan katin naka ya lalace ko kuma ya ɓata, to shi kuma nan za ka shiga domin ka sabunta, ko kuma su san yadda za su gyara ma ka sake samun wani. To wannan ita ce hanyar da za ka yi katin zaɓe cikin sauƙi a wayarka. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan na farko shine inda idan kai sabon rijista ne baka yi rijista ba, to za ka shiga nan ne ka yi. Sannan nan na biyu shi kuma idan kana so ka zaɓi, idan kana so ka gyara irin hotonka ko wani abu wanda ka yi ba daidai ba, to shi ma nan za ka shiga. Sai nan idan katin baka san inda ake registration na wannan ba, national voters card, to nan za ka shiga sai a nuna ma inda ake a garinku. Ba wai kan rubutun nan ba, haka nan wurin kowanne da ƙasa gashi nan suna yin turanci kuma su ba da damar inda za ka danna. Sannan sai nan idan za ka yi transfer, wato kana so ka canza mazaɓar da kake zaɓe, to shi ma nan za ka shiga. Sannan sai nan information update, wato idan kana so ka sabunta update information ɗinka, misali suna ne da kake amfani da shi suna 3, kuma sai yanzu ka samu gyara kana so ka canza suna ya zama 3, to nan za ka shiga. Saboda wani lokacin a lokacin da ba a san muhimmancinsa sosai da sosai ba na katin zaɓe, ana iya cikewa da kowane suna, ko kuma wani ma date of birth ɗinsa ba daidai ba ne, wani sunan da yake amfani da shi da gyara da su shekaru da sauransu, to amma ta wannan hanyar za ka bi ka gyara. Sannan sai nan idan ba ka karɓi naka ba, shi ma nan za ka shiga. Sai kuma nan idan ka rasa naka ko kuma ya lalace, to nan za ka shiga sai ka karɓa. To amma ba wai ta nan kawai da za ka karɓa, bayan ka cike sauran abubuwan nan kamar ya zama free enrollment kenan, wato irin kaɗan rage musu aiki ne, ba wai komai da komai ta nan za ku yi ba, tunda kun ga akwai thumbprint wanda za ka sa yatsunka a yi thumbprint domin a tantance ka. So kun ga babu wannan bayanin anan, kuma ba su ba da damar a yi ta hanyar amfani da waya ba. In sun yi ba da dama ma, wasu wayansu ba mai thumbprint ba ne da sauransu. To dole idan ka cike abubuwan da, misali ka rasa katin ka ne a nan wurin, wannan idan ka rasa katin naka na zaɓen ko ya lalace, to idan ka shiga nan ka cike sauran bayanan naka, to kawai tare da ka je kuma can inda ake a garinku, to tun da dama ka cike, idan sun je sai dai kawai su yi login. Tun da dama anan idan kun shiga za ku ga akwai wurin da za ka yi login, wato za ka yi creating na account kamar email no ba nan ba. Wannan idan za ka dawo, idan misali kayi ne kana so ka sake login, nan shine kenan. Nan kuma idan kai sabo ne shine, to wannan register da kai idan ka je can za su iya karɓan password ɗinka, tun da kun ga wurin password nan za ka iya sa password, ka ƙirƙiri password kenan ka sanya shi. Idan ka sa password da email ɗinka, to idan ka je can open nasu, to za su ce ka ba su email ne da kuma password, wanda idan sun yi login anan za su ga abubuwan da ka cike, sannan sai ama printing ɗinsa, in karɓa ne sai ama, in gyara ne sai ama. Ba wai anan za ka yi komai da komai ba. Da fatan an fahimta, an gane. To Allah ya sa mu dace. Na gode.